kwanan kwada. Professional international DJ Bossy Santiago Family. Maraban Jus. Turga shi gaskiya hakan bayanu. Na gaida sirrin Allah mai gidan Jibrila, kaji manzan Allah, lafiya ajiyar lillahi wallahi ka cika Allah, ya rabbu kai ne Allah, to ka yaya kasala, zance a fallahu an ka mai ganin rabbu manzan Allah, rabbu ƙara salati kun sa abu nurin zaki, ta faɗa wa hujjar Allah mai gunka ya fi karfin illa, in Ali da sabu waliyanka Allah rabbu, daga na kira ka kana mini yau ina gurin manzan Allah, ta faɗa wa dan bani mazu kamali ya zir isu, la ilaha illallah da an cika ka to an cika Allah, ba da gaida jakke dadi an da gausu mai zamani, lafiya ka kai wa sharifi dan Fatima na manzan Allah, amin alaiki batula sirrin la haula, Fatima aran da na ganki wallahi haka yayan madala, lafiya da kyau yan sarki ka ji kwanta haidar zaki, ani maganin zinannu dokiliyar ilahul aisi, da kyau ganin mamudu tuzo a ranar udu, da ya dan wuce sai ka jigar zakin annabi zakin Allah, ya rabbu to da gani ilahu ba mai gidan mu fasihu, assalamu alaika na gasken gaske wallahi ka cika Allah, ya jami'in Allahu mai gidarinin Allahu, lafiya silar samuwar halittu tsiran isa da kamala, daga kai kawai an kare kowa ya zo makararre, to ga alajin Allah mai kudin duniya da kiyama, in an cire ka kowa zero gaban ka ba ko kwaro, wallahi kai kadai ne nan ba dan abdu ka iya ka huta, kai ne ka ce kun Allah, kai ne ka karbo sallah, hadiran nan da ka ce wata ya ka zo daga Allah, ni da san ka ne na wadatu, ai kai ka tada matattu, ya ci bayani yake a kanka wallahi ka cika Allah, salamun alaika fitacce dan amina ka saitacce, duniya a hannunka take in ka so za a tashi fiyayye, kai ji mu sirrin Allah sannan ka manzan Allah, ina kwana mamudu zakin mu aiki ke gaishe ka, ya manzan Allah dan gatan Allah, ai la ilaha illallah muhammadin rasulullah Allah, a duba ni manzan Allah madinar ka manzan Allah, ga nan watan ramadana yana zuwa dan buwayar Allah, ziyarci san mamudu kaji mai duwa ilhamdu, na zube kas mamudu kamun hakan dan isar masu ma, mai gida kamun alfarma dan isar masu ma, da faɗi jalabi sirrin ganin ka dan manzan Allah, mamudu kar da sukar ni mai gida ka tsare ni, kar sukar na komai boye ni sayyidin sanati, sai la ilaha illallah na gaida kai mutakahu, Allah ka bar na mai begen Muhammad rasulullahi, shi ko da me ka zo ya fika wanzo da ya doke ka, sai dai wani karatu sai dai ka ji ka gun wala kilu, ga cikakken namiji malam ka koma daji, yaro da ka hango sa za ka gano irin Allah, kilo daga rau kawai ma babu, kai ruwa da can Allah kake ba dai mutum ba sai da ya Allah, mai gida kana tana ni dan Allah ka nuna ni, kare ni kar adawu su karni kana su si muni illa, yaro ka fi ma sannu ba maganin shedanu, mun riga ku mun daga hannu kai la ilaha illallah, kai bayo manzan Allah dadi nake ji Allah, mai gida abun abuwa dan koma a ya rasulullahi, ya rabbu kai ne Allah kai ne kayo mai zalla, dan buwayar annabi Muhammadu sitira dan Allah, Allah ka duba kasar mu kana gani an tauye mu, duk mata hannu Allah dan a tuce mu kar da ka bar su, ba dan halin mu ba Allah dan manzan Allah, talakawa sai mutuwa ke yi rabbana ka nuna isarka, al'afu ga azumi nan tsadar abinci tana nan, Allah ka kawo dauki dan Muhammad rasulullahi, daga nan gurin zan huta zakin ma'aiki shi ya biyo ta, mai gida ka bin kyautar mota gari gari zani ya banka, dan manzan Allah dan na batula yar manzan Allah. Ku kasance da DJ Bossy Santiago Family. An burge ni kwanan kwada. Haka tsarin yake.